karuwa suke ba ma zuwa bara wajen. Na'am. Inda an ji muryar ka a gurin a wani gutun an ce mata gangare a birnin kudu. Mm. Nan ne karuwa suke a gurin aka ji muryar ka sai an zo an faɗa sai malam kare wani ya je bara gurin. Ya kai ka gurin. Ko bakin titi ma inda ake zuwa da yan daudu gurin nan ba a bar mu je gurin. Na'am. Sosai kuwa. Mm. To sai mu zauna a nan ko lokaci da sai dai ko mu je gona amma mukan je kamar ran kasuwa mu shiga kasuwa mu je mu dauki ruwa mu rika sai da ruwa muna sha ruwa malam sha ruwa lokacin sallah yayi mu rika ruwa a kula. Ana ba mu kwabo a lokacin nan. Ko kuma dauki dako mu je mota irin motoci sun kawo kayayyaki za su zo kasuwa mu je a ringa dora mana ana ba mu ko muna kawo kasuwa. Dan juma'a da har fara ta faɗi ne muna kasuwa ne mun dan samu dan abun da zaka dan sai sabulu ka dan sai wasu abubuwa haka dai da shauransu. Na'am. Ko kuma mutum wasu su ka dauki ta ka tabbata ce dan hawan dutsen da mun kudu mun haushi. Wani dutsen nan. Wannan makarantar ma hau ga maka mace zai a gurin nan. Kai mun hau dutsen nan a lokacin nan mace mun ga mace sun fi karfin 30 a lokacin nan. Saboda ita duk kan dutsen ita ce ararrabi ne. Kuma har ka samu a gurin saboda an ce menene gurin da kamar iskoki da haka ne za ka in suka bude maka za ka ta gana mace zai ne haka. Muna almajirai fa kungiyar mu kai wajen 10 muka hauna ne matace to gashi nan sai ka sara ka dauko ka zo ka sai a gari to rai da gwamnati da sai haka muka zangaro muka sako muka gudu lokacin da haka tsatsayi dai Allah dai kiyaye mu muna yara kuma ga almajici kuma sai Allah ya sa kuma albarkacin dawo'i dai haka da hanka da haka ba wani ta uku haka kai gaban kanka wannan sai ka saki ganin wannan sai ka saki ganin wannan sai ka saki ganin haka muka dinga har muka sako dutsa sosai kuwa kasan shi kuma akwai kogi. Wato ko kuna bara ba a yadda ku je gidan karuwai bare kila ku yi musu wanki ko wanke. Ina ai a lokacin nan malamai suka ce in aka ji muryar ka a gangare wata unguwa ce ta gangare nan ne karuwai suke to aka ji muryar ka a gurin kana bara to sai a ga malam sai an kira ka sai an maka bulala kar ka sake zuwa hidda cikin gari dai haka bara yawa amma ina ai baka isa ba za a baka ba ma zuwa nan gurin ba ma zuwa gurin ba kuma gurin zaka zo za a baka abinci mai daɗi ka ci hinkafa to ka san yaro da kwadayi to in ya je gurin ya samu wannan da shi ka tabbata sai wani ai an ji wani ya ce Allah ro iya ina yawa ina bara a wajen sai an kai su abin an kai abin ɗanka wajen malam sai a shiga shi kai me kai gangare ba an ga maka kurin zuwa gurin nan ba ko je gurin nan ba har bakin titi ma inda da suke abin da shi yawancin gurin duk ana hana mutane ana hana almajirai zuwa gurin. Na'am. Da ana hana zuwa gurin. Sosai kuwa. Shi sigan baran ne Allah ro kace ko mene? Ana cewa Allah ro iya kamar Hausa ce da haka irin ta kasar gudar da muke haka. Allah kamar kace allazi wahidin. Okay, allazi wahidin. To haka kuma kan yi uwar daki wanda yake a kullun za ka aje kwanan ka in ka sa bukakka to in aka yi abinci kai za a sawa. Lokacin shi kenan haka muke kwana an raba kwana da uwar ɗakinsa kwana da uwar ɗakinsa. Yawa. Ok, kaman a gidajen matan aure ke na. Yawa gidajen matan aure. To kukan musu wani aiki ne ko? Ba musu komai. Ba musu komai. Sai dai kawai ba an san su ne daga ciki dai idan dai Allah sa ka saba za su iya su aike ka kasuwa ka so musu abu kaza ko kuma su sa ka dan wani dan abu amma ba wani abu na wani wanke muke musu ba wani abun nan ba. Yawa wata ma din za ta wadda ake kai kullun amma za ka ga irga ba. Kwanan za ka ajiye kawai sai dai a ɗauko kwanan ka a sa maka ba za ka iya sanin matar ba ma. Kamar a zaure za ka aje kwano. Kullum sai ka zo ka aje. Sai ne sai ɗauka sai a zuba abincin sai a aje sai ka zo ka ɗauka. Amma kana fita da shi gaddawa da fulani suke za ga lokacin rani ana kwancin abinci lokacin nan to in ka sake sai a kwace abincin. Tunda kamar daga nan zuwa gidan waye zan ce maka a daga shi kamar nan zuwa gidan kamar gidan su Alhaji Musa mai itace in ka je an ce almajiri to an ka ruga da gudu kafin ka je gurin zaka tare da almajiri sun kai wajen mutum nawa to da ka karba sai ka gudu an ba ka ba sai a zo a danne ka kwace sosai kuwa. To su malaman ku fa kamar wani irin kukan ba su abincin in kun karbo ne ko suya suke ai muna noma muke yi ai to akwai gona za a je a buɗe daji haka a zo a yi ta noma in aka noma abincin za ku noma abincin ku kawo gida a ajiye a lambuna gero dawa ka gane ko za a kawo duk wani gyada duka za a nuna masu abubuwa ne da haka nan da mana za a kawo ajiye a cikin rumbuna shi haka to sannan kuma sannan muna yara kuma sai mu dauka shi wace kuje ku bara duk wani ana samu da ne mu gane mu san wahalar neman abinci tun kana karami kuma gashi abincin ana yi a gidan malaman su malaman ai ba ruwan su tunda kullun za a yi abinci da matansu da 'ya'yansu ko lokacin muke tafiya da 'ya'yansu ma baran ma to ma yau waye ko ba za ka daina wannan bara ba sai ka yi mata kwana kai wayo ka zama kai karfi shi kenan sai ce to da wani shi kenan za su ya dauke muku bara sai kullun zai abinci a dauko da shi gudu shi
Ok, wato kamar in kuka girma kun fi ƙarfin bara daga gidan malam za a rinka kawo muku abinci sakamakon can tunda kuna taimakawa wajen aikin gona. A tare ba ake duk abincin da muke noma shekara guda muke noma shi har mu ɗauko shi ma aka kawo gida. Wanda za ku ci din? Wanda dai za a kawo na gidan malam dai. Ok to. Idan muke noma duk gwanakin muke noma su. Amma akwai gaddawa masu zuwa neman karatu. Akwai gaddawa da suke zuwa daga garuruwa. Ka san ita tsangayar ta kai kason kamar angon gudu amma kowane gida malami ne. Kowane gida malami zaka ce wannan malam Musa dan Kankara, wannan dan Zaria, wannan dan Tamburawa, wannan dan kamar dai haka irin suna dan kowane da yake sunansa. Duk zuwa aka tare aka zauna an zo neman Qur'ani ne. To zaka samu akwai gaddawa da suke zuwa su kuma ba su da malamai. Gaddawa ne su riga sun yi karfi kowane gari ya su zuwa su sauka su je sun je inda ake karatun Qur'ani sosai. Za su je su zauna gurin su karatun Qur'ani su kai rani ko su shekara a gurin. Akwai mashekari daban. Mashekari shine gurin da ake noma, za ku noma abin da za ku ci shekara guda kai sai ka tafi sai ku tafi kuma can gurin sai ku tafi rani kuma. Yace ai guri kaza akwai malami kaza iya da harjin karatu yana Qur'ani sosai da sosai akwai liggar sunan Qur'ani. To shi kuma nan za ka je kuma da addan ka je ka ci to kamar su irin wa'annan suka zo. Su kaga su ma bara suke su ma gaddawan. Sai su rinka bara. Ko kuma tsangaya in sa tara tsangaya haka to gidan alramma din. So akwai wani abinci da ake ce masa kallami. Sai a ɗauko shi. In aka ɗauko shi lokaci ya sai a ce wararara kowa ya fito sai ga kowa ya fito daga cikin tsangayar daga ɗakin sa. Wani za a baka a ce kawai kai ɗaki kai gurin alwalarka kai dan gurin da za ka yi dan wanka ga dan ɗakin ka kullum aikin ka kenan karatu. In dare da ke kuma ba bara suke zuwa ba su wa'annan gaddawa din suna nan a gari ne ba baki bane. Wani suka tashi aka da in dare ya ce warara to da babban da an ce warara din nan to kowa ne sai fito sai ka sa hannu sai a zo aka wannan malami magidanci shi ma malami da almajiransa to zai kwanan tuwo kama daya wani kwana abinci kamar daya haka sai aka kawo shi gurin to su wa'annan gaddawa sai sadu ko ba su da mata sai ta ce kullum haka ake yi in kuma ka zo da dan almajiri ne a nan kana tare da shi an baka almajiri da ka ganin ka zo da shi kana gadi to shikenan sai ka ce mishi tafi bara da dare shi ba zai ci wannan kalaman ba sai tafi bara in je bara sai ya samu to sai ya zo da shi daki sai ya zo da shi wajen ka yawa to kai zo da shi in ya zo da shi kuma sannan sai ku rinka ci ka gane ko yawa sai ya ce in ba ka kana da izini in kuma ka ga kawai sai a ci in kuma ya kwana kuma da safe sai a zo kuma a gargarin makaranta an hura itacen makaranta wutar ruwan sama ya kashe wannan gargarin makarantar don ruwan sama ya kashe ta saboda ita ce za a ɗauko a dogon daji gumagume za a ɗauko in aka jefa mata ina na almadan shi ne buya kirare kenan sai a jefa kawai ta ce ita ho in aka ɗauki abin da ake gwali da shi wani babban itace ne mai dogo haka aka daki gungume sai ka wuta ta tashi ko an yi ruwa sai tashi kawai sai ka zo ka sa kwanan ka sai a jawo toka da rubutun wuta sai da ka ɗora kwanan ka sai dindima da kaman in an yi bara da daddare da safe kenan za ga miya kuka miya kubewa miya taushe duka a haɗe gajala kenan kana ce gajala shi ne gajala kenan sai a ɗora a kai da ka ɗora kafin ka ce mai ta tafi sai ka jawo sai a ce wani ɗalle saman kenan ɗalle ɗan uwa ɗalle yawa sai ka zo sai ku ci wannan don ku ci wannan kuka kinta kuma sannan sai a kama karatu da asuba fa ana karatun asuba sai an tayi karatun asuba tukunna sai a zo wani gada lahi zo dauko sai ya daga wani ma an ba miya ma sai dai kawai zai iya gasa shi miya haka yi shi kama ya ci sai kuma a tashi a tafi gona aka tafi gona kuma za a yi muku abinci sai ku dawo to in kuka dawo kuma sannan kuma rana sai kuma aka huta sai kuma a kama karatun azara akwai masu tafiya kaman masu tafiya dan kanzo dan kanzo ɗin kamar da rana ake yin shi da rana haka sai ko dan kanzo ko dan dago to kashi ana shi wannan da rana ake yin sa amma ita bara da kuma daban ta bara da ne to alzai wahidin a gane ko to shine sai a je dan kanzo in kai sa kai zaka samu abincin da ya kwana wasu na gidaje haka sai almajiri zo ba su isi ba ko kuma ya zai lokacin nan akwai abinci akwai abinci sai a cika ma kwano tam ko almajiri an ce masa jirgi kullum in ya fita ko ɗaki samu ne mu muna zaune kullum da ya yi kwa ce ga jirgi sun yaro doka sai gani yaro tuwo kullum ne jirgi muka sa masa in dai ka zo gurinsa sai ka samu tuwo haka Allah ya kuma yawa shi ta Allah a ce jirgi wannan ya kari to in yi zo da abinci na haka sai ce wani samun to shine ake samun wannan yawa ko kuma in ka tafi in kuma lokacin da muna ne sai a tafi barema wadago sisi ake bamu sisi sai ka je yammaci in ka samu wannan shine zaka dinga kashe haka na kwago to in ka je him hada kai mu je musu walaha walahan nan ka so ta naira nawa kwabo za ka so ta sai ka zo a dafa ta sai a sha koshi ga gurgunan yawa lokacin kuma na san da muka je
wato shekara ta 1977 na sa akwai wanda muka je muka tarar shi ana ce mashi mai kuɗi aljan. Shi wani abubuwa yake yi ne mai kuɗi aljan? A shi wannan shi dai daga cikin almajirai shi mutumin garko ne ai. To. Idan malamin na mutumin garko ne ai kuma shi mai kuɗin ma mun same shi a makaranta ne saboda muka da shi mu da ba a hannun malamin muke da malamin mai da su muka ce to sun shi wannan mai kuɗin abokin mu ne muka ce bari koma wajen malamin sa mu daga karatu. Saboda muna danga da shi mai yawa shi an shi mai kuɗin aljan din ba. Kasan aljan shi ne yara haka to sai kai muka saba da shi. Ne muka zama katan muka zauna tare da su. Tare da shi amma mun same shi a makarantar ne to shi ma din duk tare muke gaba ɗaya komai tare muke tafiya bara muke zuwa da ko muke zuwa gona muke komai tare muke yi. Yawa mu je kamun kifi ne mu je da kai da ishe zamu je gona ba mu samu maciji ba mu gadda mu kama maciji ba maciji ka san kasa a fitar da kuna ci ne ko yanka shi ake ci sai a yanka shi a fede shi sai mu je mu sai da fata a kasuwa yawa sai a dafa shi a cinye shi in aka tafi magana aka ce an ga samun sa sai a je a ta haka sai a haƙo shi to shi kuma dama yana kama shi haka in ya kama sai a yanka shi mai kuɗi. A ba shi mai kuɗi sale ake ce ma sale gidi ya rasa ai. Ok Allah sarki. Sale gidi ba shi da ne a gurin mai kuɗin ai. To. Shi mai kuɗin ɗa ne a gurin sale gidin. To muka je in aka je aka kawo mace sai a zo a yanka shi. Ga tukunya mana islama da murhun da tukunya kawai sai a yanka duk mace da muka ce mai soke kan a jikin danga. Za ga kawo na mace da yawa to sai malam da muka tafiya finuwa wata gona ce ta finuwa wajen dam ne aka ce sai ma ne ce to daga yau muka kama wata kasa yace kan mu sake kama shi muna yankan shinkafa ne maganta shi ba da iya yace ga kasa aka dauko ta har muka kawo ta bata motsa ba aka zo aka yanka ta aka dafa ta aka ci to kaga azinci ne kuma arba'in da kiyayewa Allah tsarin Allah dai kawai muka ce wannan kasa ma ne ce to daga yau ka sake kama shi cikin lokacin nan kuma yan shekaru sai muka bari ko mun gansa ba za mu kama ba amma kullun ne muka je gona sai mun gama shi dai kullun ne wani ka gan shi to ba sa sarin ku ba su taba Allah bai sa Allah dai ya tsare mu dai ba su taba kama kuwa ba mu taba jin wanda an ce mace ya sare shi ba sosai kuwa ware to su kuma ya alakan su iyayen ku a lokacin da su malamin baban ku ya taba zuwa can birnin Kudu ya ga halin da kuke ciki yana zuwa ya dubo mu to ya zo ya dubo mu kamar ko lokacin sanyi ya zo ɗan riguna haka na sanyi a lokacin nan ya zo ya dubo yanayin mu ya duba mu ya ga zamantakewa da muke yi sannan ya dan kwana 1-2 sannan kuma ya tawo kuma muka dan samu dan shekaru kaɗan kuma iya za mu je ganin gida to ka karata suna san sai ka zo gida ka dan kwana 2 ka dan ka san ina dan zuwa nan sai mu zama dan zauna sai mu ce ba za mu koma ba sai ba mu ce a'a sai kun koma akwai lokacin da muka gudu daga can muka guduwa muka yi muka ce ba za mu zauna ba aka ce a wai ce a ina ba mu ne dinga faɗa ce ai sai kun koma har muka koma ma gidan kakanmu nan ya kore mu daga gidan ma shi daga baya muka dawo aka ce to shikenan rana ita yau a da kayan ku za ku koma ne aka sake mai da mu to mu lokacin ba san dan abun ba san amfanin abun ba shi yanzu da muke jin daɗi muke son karatun kuma muke jin daɗin karatun muke ganin amfanin shi ka gane ko da kuma yawwa to sai yanzu kuma muke cewa da dama shi karatu lokacin aka yi kadin zaka ci ka sani ma da ka tsaya to lokacin ba hankali haka ne duk banda shi dan taka kawai ne da kurciya to su kuma iyayenmu suna hange mana shi wannan ba karaman fa'ida bane haka ba karamin abin da taimaka bane a addinance ka karanta Qur'ani din tun kana karami ka karatun Qur'ani saboda gaba za yawa zaka da rayuwa haka ne yau haka addinin ka zaka da addinin ka kuma sannan kuma duka wasu al'amura ma irin na shigala na duniya zaka samu sauki haka ne saboda ka taso a cikin ɗabi'a banzar ɗabi'a ba to ya kuma dangane da abin da ya shafi ibada sai in ga a lokacin kawai karatun da ake na allo ne ba a yin wasu sauran littattafai kamar wasu hukuncen sallah ma za ga ba a sani ba malamin mu tafsiri yake yi to a hukunta tafsiri kuma makaho ne baya gani mai ne sunan shi malam Audu dan garko to ko yanzu idan sai ya bude bai san alo ba amma tafsirin Qur'ani yayi tafsiri da sandarsa da kujerarsa kuma sannan fasara ne da tafai yayi yana da su saboda shi ma lokaci yana dan gadin kullun sai ya tafi cikin anga akwai wani shehun malami zai dauki dan jagora ce wani ku tafi kullun za a ita yin ita dauka littafai to a gurinsa na fara yin qawaidi to abin nan kun da fara karanta farallan sallah da sunan sallah da sahabbai abin nan kun da fara yi haka dai dauke maka tafi karaye maka je karaye ya je wata angu muka je angu kwana 7 anan na soke wani tafi ana ce masa abin nan kalashe shi tafi na kanta shi ma nan bayan da suna wasiyatin nabiyu yau wato kamar da irin wannan tafi haka to anan kwana 7 na soke shi na kan ce wani mutum Musumaila
yawa shi ne ya karanta shi ma yana mun zo duk muna bakunci ne gaba ɗaya da shi ne ta karanta saboda shi ma muna karanta qawaidi gurin sannan karanta qawaidi ahadari haka ma ta karantawa to duk ana fara yi ana yi yanzu to kamar wasu irin littafai ne ka karanta na addini tun daga kan qawaidi kaga na karanta qawaidi na'am na karanta ahadari na karanta ishmawi na karanta qurtubi la iziya na karanta na ce daga ishmawi sai iziya ko? na yi iziya to haka mara salama ita ma na bi sannan kuma ina karanta sannan kuma na karanta ta'alimi na'am ta'alimi na karanta kuma arba'un hadis na karanta tarqil qauli babul hadisi wani hadisai ne yau ha gane ko sannan kuma sauran tafai irin su ruhin sallati irin su wannan saboda masani to duk akwai su da yawa da suke na kan karanta saka saboda na zo na din saboda a da bata din da samu na karanta Qur'ani din sai na samu bakin zan iya karanta baki a min fasara sai muka karanta wajen malam Ibrahim Lakwaja to muna yi kuma da sai Allah ya mashi rasuwa sai muka zo nan malam irin su cikin gida sai muka zuwa masashin kuma shi muna yi na karanta irin su Majar Bahraini irin littafan na haka lallai na san muna makarantar malam na kwaje haka kai ka sa nan dauko ma wani littafi al'ufi din nan yawa al'ufi ba yanzu babu shi irin shi okay to da he kai ba za ka tambaye ba sai da ba za ka ce ba za ka same shi amma ni na same shi na fanshe shi kwanaki can na same shi al'ufi shi ma duka yana karantar da furu'a ne sanin sallah da menene da shirin su yake karanta wani tafin to dai muna karanta irin wa'annan to kaga duk wannan kasan Allah da muka yi shine ya bamu dan jin daɗin karanta littafin din saboda to ake gani su kuma yanzu ɗaliban yanzu zaga da yawa su ba sa irin waɗannan karance littafan to a zamani ne yanzu ka gani ko a zamani ne a sauƙi sai a zo mutum ka gaba sai ya kanta wa'annan baya kanta irin wannan littafin wasu ai ba san su ba ai saboda su malaman nasu ba su kanta irin wannan littafin ba sun yi farko sun yi islamiyya ne ko kuma abubuwa suka dan fara yi suna samun littafai dai haka wanda suke hadisai da shirinsu da furu'i haka ga sunan da yawa ina nufin masu ma karatun allon ai za ka ga cewa wasu karatun allon kawai aka tasa gaba akwai su ko a can kasar gaba ma in ka je neman qur'ani abin da yasa ba fa yi karfi akan littafan ba idan kace za ka karfi akan sa to qur'anin kai wasa ba zai samu ba to in suka je su tsaya ne akan qur'anin ko suke lokacin ka taso ne baka balaga ba zaka ta yi amma can ga lokacin da ka riga kai ido kuma sai ka kuma sanin fannin addini kuma a lokacin da Qur'ani ya riga ya samu amma lokacin da aka zo ana neman Qur'anin nan ai a lokacin da Qur'ani kawai za a ta kokari ga kai ido haka ka iya kanta Qur'anin haka sannan kuma sai a koma littafin kuma karanta ana maka fasara yawa amma ka san shi dama Allah ya ai ba kowa maka ba ilimin mu ba ai haka ne to wani za ka sun zauna ba su yi ba haka wasu ma alkanta ma za ka samu Qur'anin wasu kuma za ka samu don in sun samu Qur'ani ba za ka kuma su karanta littafin na furu'a ba su karanta ba Qur'ani kawai suka sani duk akwai su da yawa za ka sani lallai wato cewa irin duk wanda ya tasa fannin ilimi guda to ya tunkare shi kadai shi yasa suke tunkarin karatun Qur'ani kawai ba dare ba rana shi za ka same su gaddan sun zo wasu suna satu ne fa menene satu da ake za ka rubuta Qur'ani ne da ka za ka rubuta shi da kullum za ka rubuta kamar rubu'i kamar sama ne biyu haka za ka rubuta ko kuma rabin izu za ka rubuta Allahnka ba ka gani ba duba wani Qur'ani ka daga kayi sauka ta hadda ka gane kuma ka zo kuma bakin kuma duk bakin Allah baka baki da rubutu kuma kana rubuta baka wasali sai kayi sauka satu tukunna kamar sauka uku haka sannan ka kuma ka fara wasali saukar shan fari kenan to idan kai wannan kuma sannan sai kuma ka zo ka yanka takarda ka fara rubuta Qur'ani da ka da akwai wanda suke Allah ya masa baiwa suna rubuta Qur'ani da ka ga sunan wasu kuma masu sun zo baki ne ba ku sani ba su sun Qur'ani ba su riga sun haddace shi haka ne akan su sai amma suna zuwa suna neman wasu fa'idodi haka a cikin Qur'ani din wurin malaman ya tsohon malamai din ka gane ko akwai har ya ce baƙaƙe kaza baƙaƙe kaza su kaza ne baƙaƙe kaza su kaza ne da akwai irin ake neman irin wa'ina abubuwan irin wannan gogin kamar ka ce kai karatun da zaka je kai digiri kaza kai fanni kaza kai fanni to haka ne sai ma haka ba haka yake wato kamar shi dai karatun allo za a ce kai babbaku ko kai farfaru kai hajjatu kamar shine haka ne farkon shi ko haka ne farkon sa to sai kuwa sai kai an ka fara da baki ka kai alantar kai fa dan sai a zo rubuta maka allo an baki wazan sai kuma ka zo kai bakaken gaba daya in ka gama waƙen sai a zo maka da wasali kuma
ba da wasali ƙasa ita ce kaza bista da rusun kaza da kaza da kaza an ta dilan da hidda wasali sama hine da hakuri wasali ƙasa hine hi an ta dilan mara da hidda wasali ta ce rara hata dora hakari mun je wasali sama hine ma ja aluja nura da wasali ƙasa ita ce ni an ta dilan mara da hidda da wasali sama ita ce ra hakari da wasali ƙasa hine hi ya jaya mi ara da wasali ƙasa ita ce mi kaga bismillahir rahmanir rahim to wannan zaka karanta wannan da wannan wasalin ka gama kuma sai dauko maka kuma hajjatu bismillahir rahmanir rahim bismillah da wannan hajjatun zaka nan gabi kana bi to kuma har Allah sai kuma Allah fahimta kai sai gane baki in ka gama sai kuma ka fara alhamdulillahi rabbil alamin alulan jaye hasabi min jaydal alulan jaye wani in ya fara karatun fa sai ya kwana bina alulan jaye hasabi min jaydal alulan jaye hasabi min jaydal lallan wani kana sai lallan hakuri ba guje lallan hakuri dan a haka din ba almajiran da suke kasu wani har yanzu sai ka ji kana jin murya in ka zo guri kaza ka ce oh ka je wani lokacin ba karatu kaza shi ke kanta guri kaza yawwa sosai kuwa azulan jaye hakuri ba sun yi ara ba shi a ce a hawa ba azulan jaye kawalasan wani shi aka samu shi a Allah shi kana jin irin wanda haka zaka ka iya yawa kana da kullun ne fa za zo ta yi fa kullun ne fa lokacin karatu to shine aka bi bakon aka zo aka farfarin nan sake bi kuma himana ya sake bi a sake komawa a dan da kai da haka sai ganin Allah ya sa kana da rabon samun Qur'anin sai kawai ka zama mai hazaka kuma ana samun kuma akwai fa'idoji da ake na maganin karatu haka akwai lokacin da a zo na ake so wani ba na bara kamar du'a'i haka sai saboda samun fahimta na fahimtar Qur'ani sai a ce wani kuma a baka rubuce a ce ga wannan kai ta karanta ta kai da kyau kamar ake cewa sanar kurka fulatan sa a kai wannan ana yawan rubuta ta a bangaren mu muna kanana muna rubuta ta sanar kurka fulatan sa muna rubuta wannan shin da ruwan dumi za mu fahimta ce da Qur'ani to kowa da Qur'ani ta tila ka gane ko to ita ma wannan aka rubuta ta duk ga nan fahimi daban-daban fahimi to muna albaji za mu haɗa shi to bari kai kuma wace ka sani a ni na san kaza tana maganin kaza to sai kenan sai ka rubuta kan kuma ka to haka za a cikin wannan akwai na farin jini kuma wace ce akwai na farin jini kaman wa alaqaita alayka mahabbatan minni ka gane ko yawa kaga wannan ita ma ana tafari kaman fafofi ishi ta dariya ita ma duka zakanta ana rubuta ta ana shi haka na farin jini to haka na tsari kuma duk gasan da kuma sauran abubuwa sosai kuwa ita na karatu fa ita na karatu ce kamar sannan ƙurka falatan sai wake falatan sai illa masha Allah ta cikin cikin sabu ba ita ma ana rubuta ta sannan ƙurka falatan sai yawa ana rubuta lalle har na kasuwa ne ko zan samun sa'a na kasuwa ita wannan falata lumuni wa lumu an fusaku ka gane ko wanda shaydan ki cewa lahira ki cewa falata in aka ce in suka ce ai mu shaydan ne shine ya bata da mu sai ce a to falata lumuni wa lumu an fusaku kar ku zarge ni ku zargi kawunan ku to ana rubuta ta maganin kasuwa ana sha sai ana samu an hada da kauce limi hade ko sai a hada ana hada to Allah dan Allah ya amsa to sai ga kai nesa ma ana inda ake hangen limi nesa duniya kawai shi to sai to wajen ka ake hari sai Allah ya amsa to sauran irin abubuwan irin su da yawa da kawai dabara da sauransu da maganin bindiga da maganin duka hinan sosai kuwa duka ana ta samu ya ne maganin bindiga ka ta tashi ba ko okay to ka ta kuskure maka yayi kamar shi ma kamar wani rubutu ne za a sha shi ma ana yi kwarai da take ana yi okay da ana ta irin wani tsarin sai abu kaza ma tana maganin kaza to alhamdulillah lalle na san ko mu lokacin da muka yi kowa da kundinsa da irin ina da kundi yanzu ina da shi ina na ajiye na tun shekara da shekaru wata ma na kan manta ta martabar mahin dauka sai in duba in gani yawa kuma lokacin da ka san in ka taso ka girma sai kuma sai yan mata ya zo muku sai ina da budurwa bari ta rubuta maganin farin jini ya ta rubuta a zuwa a cikin surati Yusuf ma akwai na farin jini ne ko saboda farin jini surati Yusuf ana maganin farin jini ana rubuta da zuma farar saka to sai ka samu zuma farar saka sai a rubuta ta Yusuf nan sai a rubuta surati Yusuf zuwa ahirha sai a rubuta ta sai a wanke sai a hada da zuma a rinka sha ita ba sura gaba daya gaba ɗayan ta sai kuwa na ƙari kuma kamar suratul kahfi ka su mutanen kahfa su da sun tafi suna mutanen abin ne suna ganin ana ta saban Allah suka ce bari su tashi su tafi to kamar dai irin suka ce suka gashi ga kogon dutse ya kace ko dutse ne ko kuka ne suka bacci shekara 100 ba su ma sun yi ba Allah da wannan karan kafi to shi wannan karan yana sheshin fada zira'insa shi ne ake cewa zira'ihi
hannayensa ya dura ya shimfiɗa bakin kogon su kuma shi ta bacci har suka yi bacci shekara 100 to ita so ta kafa din gaba ɗayan ta tsari ce ai ana kanta kuma ana rubuta ta ana sha tsari ne ita su ba ɗan kaɗan ba zahiri kuwa to a cikin Qur'ani da ɗaukowa a ce kamar a ɗauko su da kafi kamar tagabin kamar maliki duk ana da ɗauko su irin wani in ana so a hatsari an kuma na farji ne a ce a ɗauko kamar su wata ɗaukata alaikum mahabbatan mai ne wanda aka yi maka da wajen su wanda annabi Musa ya abin da shi ma aka jefa mashi farji san abin nan inda fara wanda da yau ka gane ko irin wani a ɗauko sa haya a da su shi ma sai a sasa a ce su ba kuma maganin farin jini ne da kuma na tsarin jiki su kuma yawa kamar irin su inna Allah sa ya budu inna Allah la yasul ahmal musidina inda masu sihirin Musa suka jefa yawa abin sihirin su shine Musa kuma shi kuma ya jefa sandarsa ka gane ku shine yake cewa inna Allah sa ya budu inna Allah la yasul ahmal musidina ita ma da akwai ta ita ma na tsari ne to duk abin da aka yi maka na sihiri to ana rubuta ana sha Allah zai wargaza shi sosai kuwa ai duk a Qur'ani ake samu dukkan da ka sani fa'idodi da kake ganin su duk a Qur'ani Allah ya yarda shi kenan kawai sosai kuwa to kaji alhamdulillah lallai mun fa'idantu malam ai sosai kuwa Allah saka da alheri ai yanzu ina ba za a yi irin wannan ba duka mutum zai imani ce dauki dan sai kaman ka ba da shi ga Allah ne neman ilimin addini ka saukar da shi tunda akwai daga cikin irin malaman akwai wanda aka tabbata shi aka ce wani kaulin ma can da malaman mu da aka ce kura ta taba sai shi ma ta kama shi almajirin ai to amma da za ta tafi dauka ce gurba ake yi haka gaddi na gaba gaddi na baya kuna tafiya ko kura tana biyo ana jifanta haka kawo itacen gida kuma kwana bakwai aka hada wannan makon a shekara aka hada wannan makon za ka ga shi kamar ya kai daki itacen karatu saboda da amana ta zo shikenan sai a ta yi yawa in baka je wannan makon ba ko ka zo ka fara kasuwa ga gaji za dauki allanka a ce ba za ka karatu ba sai ka tara itacen in kuma ka kawo da juma'a ake karba itacen in ka kawo naka aje in kai danye ne aka sara 1 2 sara 3 ake in an ga danye a ciki sai ka je ka koma ka sako akwai mai karban mako gaddi babban gaddi za ce wani aka nada shi da wakili haka kowane gaddi zai dauko ya kawo kuma za ka samu gadda masu baiwa da yawa a gurin kai akwai gadda masu baiwa ka san wasu zaka ce wasu ma sai kaman nan sai kuma ka samu gadda zaka samu da mata su zaune masa muna tambayan wane ne mata haka ka san gaddi zai ce da shi ina son yarinya san mace ina son mace kuma shi ba aure zai ba haka ne ba zai aure ta ba sai za ta neman shi shi kuma sai da ya ji an matsa mishi sai dauki anan sai ya bar garin sai ya koma kamar irin ningi ko can ko azare kai buga wani wajen yawa in mata idan ya ga wata tana son shi za ta dame shi ba shi ne san aure saboda in kai auren a karatun ya mutu kenan wadai dama an ka zace mai kula ne ko mara kula ne mai mace kenan to kana mata akwai wanda za a saka tsara da matarka in ka zo dai ka karatu in kuma ka da kula kai gadi ne kai akwai sai a ce annawa ka tsangaya sai annawa kai ka je abuna maguri sai ka je daji ka je ka dauko kara sai ka zo ka sai kai dakin ka to ita mace ce kura kenan an kace an ce mutum yana da kula da mace kenan kwarai wato za ta dame shi da abin nan kenan shi sai ake sa mata kura kwarai wasu fa za ka su zo na fa akwai wani mana ya ce sa malam Ibrahim ya zo garin har ya tsufa bai taɓa koma gida ba kuma karatun yake bai taɓa yin aure ba kuma haka sa masa mai lafiya ka san gadda da shigantaka ya ce malam Ibrahim mai lafiya kesa kenan ya ƙi yin aure in an ce masa aure sai ce ai shi kaza karatu kawai ki har kanan sai yazo dan ga kanan ma ya tsufa sosai kuwa shi ma kanan nashi ya tsufa sai tun da ya bar garin kuma ba sa da su bar garin su wannan su ba da su ce garin su ba sai su ce ai su ba nan sai su ce gari kaza suke wannan ɗaya ce ba za ka an zo tsangama ana su giyan wani ma gaddi ba sai ko ya zo nan ga shi sai wasu in Allah sai an zo ya ce ai ya zo ko lokaci kaza mai kaza amma ya tashi ya koma gari kaza can tsangaya kaza to sai a sake masa can din ko a garin su akwai wani abubuwa da yake son ganin sa ko kuma wani abubuwa da haka sai a ta shige sa to wani sai a same shi wani a matsa mishi yan uwansa sai tafi da shi in ya sau da shi je gida shi ma da bana da lafiya da aka je da shi gida ina ga shekara 1 2 sai sake dawowa kuma ikon Allah to sai kuwa ai ba su faɗi garin sa ai to saboda ka san wasu iyayen in suka kawata akan san yaya ko kuma yan uwa haka sai a matsa maka ka zo gida ka zo ka zauna gida to sai suke faɗan inda suke to yanzu kai kamar ƴaƴanka akwai waɗanda ka tura su ai zamanin yanzu ina ai wannan ba yanzu ka ta riga ta sai yanzu ka ga can wajen ma ya ce a wani tawon boko haram din yanzu mutum yake yaran sa
kaga akwai matsala duk da haka ana samun masu zuwa ne ni da ana so in ce zan ibi yara na in kai to sai kuma aka iya mahadar ya ce min kai yanzu za ka ibi yan ka za ka yi su can je su je kaza to kuma mun san fa'idar zaman can din ina ce ita wahalar neman ilimi la hal wani ba ta wabanta idan ka zana ko baka samu Qur'ani ba sai ga Allah ya buɗa maka ta wata hanya za ka na samu da dan na kokari kana saya sosai kuwa zahiri ma ku tunda ke akwai almajiran mu akwai wanda suke sa sai da mota akwai wanda suka yi gidaje suka yi mota suka yi kuɗi haka da kasuwanci haka a cikin Kano sun yi gidaje ga su nan abokan karatun mu ne wato sakamakon wahalan da aka sha na almajiranci ko da ba a samu karatun ba Allah kuma zai buɗa ma mutum wata hanya ba ta kwanta ne ai ka tafi saboda fi sabila ne ka tafi to kaga Allah ba zai baka ba kuma ka samu kuma kai ba yi kake yi dan a baka albashi a wata ba yawa kana yi fi sabila kaga ba za ka ce karatun duniya ka dace cewa wannan kana yi ka kusa ma shekara ka gama karatun ka ma a baka kai ka samu aiki ka ci ga zamun da mutum shi wannan ba wannan kana yi ne dai kawai fi sabilillahi an kawo ba wata manufa yau ba wata kawai dai manufar ka Allah su ma kansu malaman suna zo ne ba wata manufa sai dai kan masu zuwa shi to mala ai mana addu'a abu kaza ina da guzuri kaza abu kaza ya dame ni menene kaza to shikenan to Allah ya ansa Allah kake yi a addu'a shi ga dan sadaka yawa shi ma wannan kaga ba kiran mutum zaka zo ana zuwa yi haka to Allah ya baka wannan baiwan to duka da zuwa kuma akwai abubuwan da yake za a zo a maka addu'a akwai addu'o'i jabo masu karbabu to a Qur'anin zaka sa asa sami su malaman za su ga muku gurgudan biyayya da kai wa malami yawa biyayya da kai ba wannan biyayya sai za su ta baka baroi fa'idodi masu ƙarfi sosai kuwa wanda suke kawai fahimi ne ga sunan masu wani bala shakka ba ko kwanto a cikin su idan ana yin Allah da za a dace sosai ko mujarrabin mujarrabin an jarraba su akwai su da yawa kwarai da gaske sosai kuwa da da'o'i ma haka haka cikin littafai kuma nan ma an samu da'o'i a lokacin to malam wata tambayar kuma shine dangane kamar da irin tsarin zamantakewa na lokacin naku na almajiranci wato kamar na tsangaya da gari da abin ya tsarin abin ki a lokacin to mu dai da muka zo dai kaga mun zai muna yara mun je mun samu tsangayan nan to zamantakewa da muka samu na nan inda muka zauna nan ya saba da can to sai malamai suke musu ce to kun ga nan ba ma feduwa ka san feduwa fito to ba ma yin shi a nan tsangaya an hana ba ma yi ba ma zagi ba ma alfasha ba ma lagawar tsana banza haka ba ma ihu kuma ko rediyo ma ba za ka ji an buɗe ta kaɗa ba ni ne kaɗai ta tafiya da rediyo lokacin nan tsangaya na zo da rediyo malamin sai a ɗauko ta a buɗe ta a ji labarai da an gama jin labarin sai a kashe ta to amma mu a shaɗan mu na almajirai muka tafi mai shan je mu sa kaset lokacin muna sa kasa din Muhammadu Wurdi wani balarabe yake sa a sa mutumin Sudan amma ba dan gai sai mata can gari muke yi kafin ku ji rediyo amma anan gida kana buɗe masa sai ka kashe rediyon nan ka san tama wannan da ake kadawa ta yara fa kodi muna kada kodi Jamal ya zai ce wace kada ka san wannan ce wani ne ce maza ku yi ta sai ka dauke ta sai dai mun bata san daji ko kuma wuri mu je mu yi ta ba da ma mu yi ta sosai kuwa kuma kamar matan cikin gida haka idan muna karatu in ba san aure ta wuce na tsangaya din to sai a kashe fitila sai a rage injin fitila sai ta wuce tukunna in ta wuce tukunna sai a bude in za ta fito kuma sai a tura ce za a wuce sai kuma sai a rage injin din dan so ka ga fuska ta zo ta wuce sai dare suke fita fa ba sa fita da rana matan malaman kuma ko a makwata haka in za ki karba abu ko kina son za ki sayi hiri ko za ki kina dan kuka nan ko kin dan rage kuka nan zan kara ta kadan ta rage to in ka tafi ba za ta yi magana ba ka je mai ta ta samu kara sai ta buga kara a in suke sa alama haka ko a buga kwariya sai ta buga kwariya kar to in san ji an sa akwai magana ya ce wacce ya yare idan nake taimaka abu kaza nake so kuka nake so ko gishiri to sai a bata amma ba za ta yi magana ba ban gane ba kamar a cikin gida misali ko kuwa idan a cikin anguwa haka kamar na anguwan kamar da matanka da matan makotanka haka dan ana zo da kullun ka san wata zai buƙaci zai neman dan taimakon wani abu ko taimaka mana kaza haka to duk wani ma ba ta magana ba sai dai sai sa ƙwarya ta buga ƙwarya haka kamar tsakanin katanga da katanga kenan katanga da katanga ba za ta ce wance ta kwala kira ba wannan sai a buga kar haka ita kuma ba ta gina hita ta so ta to yace ya aka ne wance ce abu kaza zaki taimaka ko muciya
ko ba ni mabirgi ko kuma ba ni ko kuma kin dan rage kuka na tsakin kuka ko dan gishiri na kare to sai ta bayar. Wato magana dai za ta tsaya tsakanin su wasu su da su za su yi ba za wani can na waje ba zai ji karan zancen su ba. Kuma kai kuma ka girma in ka balaga to ba za ka rinka shiga cikin gida ba, iyakacin ka daga zaure ɗakin ku dama kuma akwai bayan ku wajen ku daban ba za ka shiga cikin gida ba, sai kuna ƙanana za ku rinka shiga cikin gidan wajen malamai matan malamai, amma ku daga ka balaga ka girma to ba ka shiga cikin gida. Ko da iyayen mutum a gidan ko to ai baka da iyaye ba ka zo bane karatu ba. Oke na fahimta. Kuma sannan kuma in ka shiga ciki to matan sai shiga cikin sun shiga ɗakuna ko haka rijiya haka ko kuma za a kinshe amma za a sa a cikin rumbu haka sai masu ƙarfi haka kuɗa ku ce ko na cin shan in banda kamar irin wannan ranakun ko kuma na uzuri ko kuma ta larura haka shine kawai za ku shiga ciki, in ba haka ba kuwa to ba za ku shiga ciki ba haka kawai dai kamar yadda sauran ƙoran da za su shiga ba da ruba yara za su ta shiga su za a kira aikin su je guri kaza su da matan malam suna menene har da ka mana yi ka gane ko haka yawa to kaga duk wani mana kanana amma kage maka ba daga ba lalle ni ma na sa akwai lokacin da muke shiga har mu je a ba mu niƙa yawa mu je mu kai injin niƙa da dai sauransu haka kuma daga can kuma lokacin kajuwa tana kwance akwai mai ɗauko ruwa akwai wanda za a sa shi zai kai niƙa to malam inda kaga mutum ya zo ko gashi ka bar kafsu ba akan kafa ta dauka shi ba za ka je ka aske ta haka ba za ka bar kanka da gashi ba kuma sannan in ka zo za ka wuce gurin gaban malam sai ka tuba takalmin ka za a koya maka wannan ka cire takalmin ka sannan ka zo ka durƙusa ka gaida zan ka wuce haka ɗabi'a can take yawwa kana zuwa ma in za ka wuce ma da an hango kama an san kai ba dan tsangaya ba an san kai ba dan irin wurin bane ne kai dan gari ne za a ga sa kayan kama da yanayin ka ba za a gane kama da irin daban. Wato rayuwar gari daban rayuwar tsangaya daban. Rayuwar da a to su ne masu Qur'ani ne yayi tabi suna masu Qur'ani ne za ka ga manyan mutane sa ta zuwa gurin su masu neman fa'ida fa sosai ko an taba samun aka ce ana so a dauki wani aka shi wani kamfanin Kurosha da aka yi na hanyar wani kamfanin da Bauchi aka waye nan gurin kudu nan wajen gara aka ce ana son malamin da za a samu yin sallah a gurin an yi masallaci to tun da su ba ilimi su karatu suke da iya ba dan gaya mai haka daga ce malam ce a ni ba zan je wannan zai je yana ka samu mutum ɗaya ne yake masallacin ai ɗabi'a mu nan ta ɗabi'a su can ta saba da can ta saba akwai abubuwa da yawa ko ana rubuta irin wasu abubuwa irin na zamani hakan aka zo ya tsangaya komawa ake ba a kawo cikin tsangaya sha mu ai ba ma yin wannan wasu irin su kalan kowa da ake yi da wani ajiya a wani taron biki a ta kiɗa bare zancen shan taba kuma ko ina ko wani bako ne akwai dan uwan mama ne zo ba es to sai dai ka tafi can bayan gari ka je ka sha munan ba a shan taba anan. Okay, shi bako ne yazo okay taba ta kama shi ai sai dai can bayan gari zai sha ka kunna ka gunta taba anan an ka gunta taba anan a yan tsangaya sai dai in wani ne ya toye da ita hanya kuma kai almajiri in ka dauke ta ma aka ganta a hannunka to ka shiga uku sosai kuwa ai ina ai ba wannan wai ai ko zagi aka ji ka kwala zagi a shari'a wai ke a shari'a nan aka ce ai wani ne to ina ganin bai saba ne bako ne in aka kira shi aka lantar da shi sai an azurta da mutum sai an maka disiplin sosai akan wannan zagin da kai to daga da kai kuma haikal zagin ya ma fita ba haikal ma ba daɗi ma kai in kai zagin ba idan ka gani inda aka yi a shari'a sai ka ji hankali ya tashi wajen duk inda zai a shari'a saboda ya riga ta zauna a zuciyata ba na santa ka koya a faya ba da maka da shi shekarar sa biyu fa shi ma yanzu baya ya ce ma wallahi shi ma yanzu bai sha'awar zagi ma da shi duk dai ɗabi'un ka gani ma ai ni ma ni ba sai in ce ban taɓa zagin kowa ba wanda za ya ko yara na nan ni ba wanda na taɓa zagi inda yaro ya laifi zan buge shi amma ba wani ce na zage shi ko wani abin nan ba ina mamaki yanzu zaka ji wasu iyaye a yanzu ma sai ka ji suna tura wa ƴaƴayensu zagi to ai ka gane ko shi da ake cewa maka tan allo ma tun tsangaya suna ɓata yara da sauransu akwai saɓanin fahimta ne ka gane ko shi wuri ne fa tarbiyyar cewa na musulunci ne ka gane ko wasu suna tasowa cikin hakan ita kuma shirya ta Allah ce kuma Allah ya so ya da mutum sai ga ya kama wata hanya ko ta daban amma da ma san shi ya san wannan hanya ne ba mai kyau ba ce to kuma ko da baka je san din gaza ba a nan din ba kana zaune a gidan ma ko irin karatu kake yi za a iya jaraba ka irin wasu wani shekara haka ne inda an ce kama abu ta kai kaga mu da abu ta kan biki a can an ce wala jizu kaga mai ana ce wala jizu su wata fasukan ko wala jizu bai halatta ba su wata fasukan
zama da fasiki haka wala majalisa ce wala zama da shi haka to shine ake hana mu zama da can cin yan gari din can su malaman suka dinga hana mu sai imu almadina muke zama saboda can akwai fasiki a cikin gari mai nasuwa ce ai haka ne da kake mai nasuwa ce haka kana tare da mutum yana muna ɗabi'a za ta nashe ka wata rana haka in yana kyakkyawar ɗabi'a wata ya za ta nashe ka sosai kuwa lallai to duk irin wa'annan shi za ake ta kaule ake ta kuma ana sa manyan kamar gaddawa haka masu kwabar da mu akan wasu abubuwa na shirita kai za a ce kai ka fara abu gannan yawa wato dai tarbiyya tsantsa ce ake samu a tsangaya yau tarbiyyar da ake da yanta an sai da an huta ai da wani tarbiyya ta tsangaya aka same ta anan ana yin ta yanzu wanda da an huta ina ga maka wannan magana kuma ko da mutum ya zo na shekaru bai samu karatu ba ya tsufa to wallahi in ya zo gaban ku sai kun gaishe shi kun zuƙusa kun gaishe shi za ku ba shi girman shi haka kuma ba za a taɓa yi mishi suna ƙarƙarci ba ƙarƙarci ba lallai sosai kuwa to ya kuma dangane da abin da ya shafi yanzu kamar za ka ga gwamnati tana son a ce ta killace kamar a ce daina ɗebo ɗalibai daga wasu garuruwa yanzu kamar yanzu zaka ga daga Sokoto ko Zamfara ko Katsina an ɗebo yara 'yan shekara 3 shekara 4 so su ta gararan ba kai me kake ganin fa'idan da gwamnati ta ce wa'annan irin yara su tsaya a can garin su yi karatu maimakon a bar su suna gararan ba a gari to abin da yasa gani daɗin ai yanzu ne aka samu irin wannan shawarar cewa ai kaza bai dace ai kaza ba saboda yanzu aka canza zamani ka gane ko kuma wannan karatu da ake da yanzu yawanci abubuwa irin da daɗin nan duk barin shi ake yi ne ka gane kusa ce ai ba sai kai wannan ba yanzu gashi a sauƙaƙe ma za ka riga za ka yi shi haka to amma fa kaga allo an baki wazar din nan ko wannan karatun za ka yi na Allah nan haka ka gani nan ko da islamiyya karatun da ake buga na wannan kira'a na islamiyya a da mata din wannan karatun Allah da nayi kantawa nake ta yi saboda zan karanta shi amma an ka karanta wannan to na Allah nan aka nuna shi ba ka ikanta ban taɓa zuwa karatu aka kawo Qur'ani irin namu wasu suka ce ba su ikantawa ba haka ne sai aka ba su irin mai izifi bibi nan da islamiyya aka ba su suka rike nasu kanta amma mu kuma kwallo zamu je a dauko irin nasu aka ba mu za mu kanta shi haka ne saboda shi wannan bakin in ka san shi ka sani da kyau ana kala kallon wanda zaka iya san shi amma an wancan ka sani ba zaka iya ya ka gane wannan wato wannan rubutun Hafs wannan kuma na warshu din nan ya ka santa subhanallah ai ba karamin abin nan bane in ka san shi to da wayan ka gane to inda a Germany aka yi shi Allah za ka gane shi saboda shi wannan fa ka tsaya fa ka dinga dandaka shi ba wani lokaci haka ne ko lokaci cikin sai kake kuma akan duba Allah yana duba cewa wanda da kai shi aka ce waqasul Allah ta'ala fi jami'il ibadati ko ne nufin Allah ta'ala a sa dukkan ibadunka shi wannan karatun da zaka yi kaga shi ma ibada ne to kuma kai kana nufin Allah ne da shi ba ka nufin cewa kai kana kosa ne kai ka gama ka je a baka guri kaza ka rike haka dan ka rinka samun kuɗi fa sai ka kuɗa da shugaban su haka kana yin shi ne kai baka sani ba Allah zai maka arziki a cikin sa inda ka sa rayuwarka kullum dai ka cikin godiya ka ne a cikin ka sa zuciyarka bata abin ba to kaji shi haka zana da kuma hankali kwance kuma ko lokaci za kuma abin duniya kwance za ka maka je gona jaki za mu tafi da shi dama a sa mangala tun dogo aka tuko aka zo da shi gida sai a ce wani ya koro shi aka zo aka dafa kowa sai ya ci ya koshi ko gujiya ce za a dafa ta a ci a koshi ko menene za ka an dafa shi an ci ya isha ba wata wahala lokacin nan na'am ba wahala to ya kake ganin yanzu a ce kamar gwamnati ta ce za ta tara ɗaliban nan ta rinka ta sa a rinka karantar da su haka ba tare da sun je barace-baracen nan ba to wani ce irin wannan an taimaka dama ai shi ko a wani lokacin ba ai akwai masu dan hajji suke kawo talabin sadakoki haka suke kawo malaman da suka ci da almadai haka ana sayar da karatu haka da kuma dama su ma ba sun zo haka bane da sa'o'in su yanzu ka gani ai yanzu shine ake cewa yanzu ai za a zo a duba makatun tsangayu a yi musu menene duk wannan aka yi da kyau ai tunda dai inda aka tunda inda karatun Qur'ani din aka yi haka ai abu ne mai kyau hanya ce wacce ake addinin shi ake santa ai ko ba haka ba da aka ce an keɓe guri da aka ce ma mun shi'in mun buƙata a rai ba wani guri daga cikin ƙasa ya karɓi kitaban lahi ko aka tarata littafin Allah illa da zan mala'ikatu ko kaga duk kamar irin wannan tun aka yi haka duk kaga shi ma duk aiki ne na lada kuma shi ma gina addini ne yau kan a shawara har za a yi kaga mu sai mu tafi dauki da kana haimu je alkuro haimu kallu kura da kayan katuma a ƙasa za a tafi lokacin nan
ba damu da wai tafiya wai mota ko menene ba su masu su lokacin yanzu ko an kawo sauki cikin lokaci kada ce ka kai kuma kan ta je karatu lalle ni ma na san lokacin da zamu je irin cira tun daga lokor haka muka a ƙasa muka taso muke ta tafiya har muka zo nan sabon garin ma har dai muka je can Maraban Jos a lokacin nan irin cira ni din nan to ai yanzu saboda jin daɗin da ake ne yanzu mutane ba su iya goyon bayan cewa a ja irin wani katin tsanga ba saboda yanzu an samu hanyar sauki ne kuma su mutane ba su bude ido da can din bane ba su san can ba amma wa'anda suka sani ina da hali yanzu in banda zai gurbatar shi ake cewa zamanin gurbatar duniya ai da malaman sa ku yi karatu nan gaba za a hana ku karatu wallahi malaman mu sun faɗa mana a gaban mu ya fi abin nan na rike wannan cewa nan gaba za a hana ku karatun Allah nan haka suka faɗa kuma kaga ba duba suke ba duk abin da suka faɗa mana duk kuma gashi nan mun ganshi kuma su ana karatu ko za su yi kai ku ne ku karatu nan ba karatu nan ku kana za a hana ku to kuma shi wannan a cikin sa ne wani kata Allah ake samu zaga mutun ya rubuta Qur'ani da kanshi da ka haka yanzu malam mutala yana nuran sai shahi da Qur'ani ke rubuta ba ya rubuta Qur'ani uku yanzu ana wajen malam Murtala gashi nan amma hannu na shawarce da shi malam Murtala ka dauke shi kai shi makasar jama'a ta college je ƙara ilimi nan ma yanzu ya ce ma yana zuwa makarantar ok to ka gani ko inda zai san larabci haka da sauran wasu fannoni yawa yayi wannan a ce wai kaga ba a san irin farawai da zai samu ba haka ne Qur'ani yake rubuta yaran sai da ka sosai kuwa to ka gani ko to dai irin wannan da ake samu wannan sai ga an samu mutum da ke ce ai wannan hafizi ne ko kuma wannan gangara alaramma ne su wa'annan daga matakin kolo alaramma me su ya tsarin su yake ne kaman kana kolo haka za ka kuma titibiri daga kolo ne ake sa titibiri maso mun gadi ba ok to ba gadi ba kafa gadi ita yawa to shi wanda yake ya dan shekara dan shekara 10 haka wanda yake 8 haka an kai makanta ina kolani ne bai san ciwon kansa ba bai san ko bai banda hakanan kulciya to ka ƙara wayo shi da aka titibiri kai da gaddi okay daga titibiri sai gaddi to sai ba san ba dan karfa haka yawa sun fara zama alamun mutane daga gardi sai mutum ya zama alarama ko ai kana gaddi ne da a gadi zaka samu Qur'ani to a gadi zaka samu ka zo ka sauke Qur'ani kai sauka shamfari kai sauka satu ka zo kai sauka shamfari shikenan kuma ka fara rubuta Qur'ani shikenan ka zama hafizi kenan to ka zama hafizi daga nan kuma ka shine alarama kenan ko an ka rubuta yan kada shi ne kai arama ne inda kada shi Qur'ani ka arama ne yayi to shi kuma hafizi kuma shi ma kamar arama ne yake shi hafizi ma'ana mai kiyayewa kenan okay to Qur'ani akan shi gangaran kuma ko a ce mutum a ce wani gwani ne shi duka Qur'ani kowane baki zai maka bayanin kan kowane baki sai ga ce mishi ai gwani ne ba kana cewa gwani dan zarga gwani kaza gwani shabir gwani kaza da akwai sa'i manyan malamai masu baiwa akwai baiwa fa kuma malamin mu za ka ga muka taɓa gwada ce in ka je ka ɗebo mai ganye kaza haka magani kaza ina ka da ka bashi da shi ai wannan ba shi bane baya gani fa ka kuma ka saku wani ko muna kasuwa ka cikin zaure da kana ta kabar ka ce wane zo ka tana naka ya kace kaza mu je ka duba Qur'ani ba haka yake ba kaza yake gashi makaho ne kuma a makace karatun da kanai suka je karatu kasar Bosoro can wajen Fatima wanda ta mishi Bosori gaban azare wajen karatu wannan suka karatu can a Bosori to kanan shi kaga shi bai samu Qur'ani ba akwai shi makawan sai ya hada Qur'ani ikon Allah sosai kuwa kuma ilimi kuma sanin fasara gashi ne kuwa gashi karo can ba girma kan ba kan zo wani na shi malam alƙin ba kuma gashi Allah ya sa ya yi da ni yana so na sosai a lokacin nan ina ta abin to lokacin da kuka yi girma kaga shi kanya shi ta sace bane su samu gida yanzu gida shi dai suka yi so da ne amma shi ya rasu malamin na koma kafin nan da gaskiya zaman tabbatar cewa ko ya rasu amma kana shi da ya rasu na je to ai da muka je mu hadda kanin ko kanin nan malam Ado ba ya rasu malam Ado dan shi ma Hamisu ya rasu akwai da aka rarrasa ya haka shi sare gidan malamin ke zuwa yake kawo shi ma ya rasu da sini shi ma ya rasu sai dan gari kuma yana Kano ina barke su kuma mota yake sai kuma Ubaye shi ma yana Kano shi ma ake ko aikin mota shi kuma ne sai da aka ce a dauke a gidan mutala aiki yace ba zai ba gidan mutala na Kano fa lokacin a sai ya hama shi da suka tambaye shi da Kano mutum malami ne
aka ce za a ɗauke shi a je a sa shi aiki, shara zai dinga yi ma kawai a cikin ofis ɗin sai a abe su. Kai. Alhamdulillah. Amma ya kamata ka bincika ko na raye. A zan bincika Allah da ina da lambar shi. Zan kira shi a wayan Allah da. Lokacin mubarakun kamar lokacin tsakanin magariba zuwa isha.